duk girman bukata idan na tuno ka na ganta mitsitsiya. Wanda yake takaita ku kan kayan Allah shi zai sha wuya. Ba dan hidimar ka ba ko kaɗan ni ba na bukatuwar dukiya. Ka bar ni da san kama ya wadatar har abada ba zan faɗi ba. Annabi share kukan ma'aida ma ka saba yi tuntuni. Ba ƙarya nake yi ba inda akwai ma ka sani masani. Kamun suturar ka inda na neman komai ka wadatar da ni. Kira ni garin ka in zo masallacin ka ka kara min lamani. A yau ka fito a siffar Muhammadu kai mini ni da kai kai da ni. Kanan na rayuwa ta ka kara tsaya mini duk tsawon zamani. Ko menene idan har na ji shi na so na kai lamani. Kai na gaban akwai ne akwai bata samu ba sai da kai shugaba. Manzon Allah Sallallahu. Abuwa ina kai da kai na annabi ne masoyin ka ne ya ayaba da rinta mun banda kai ban san wani wanda zai bani ba. Abuwa ina kas da kai na annabi ne masoyin ka ne ya ayaba da rinta mun banda kai ban san wani wanda zai bani ba. Abuwa ina kas da kai na annabi ne masoyin ka ne ya ayaba da rinta mun banda kai ban san wani wanda zai bani ba. Jin zuciyata kamar ta fashe mamudi wuna bano. Kai wani sa'ilin ji nake ma zan yi amanta so ya gina. Abinda kaman hani shugaba daga wannan lokacin na haino. Irdar wahidin laka har ba zan kuma ko ta sharɗin ka ba. Annabi kai na zowa da shashsheka ta kan takardin yabo. Ya fata hilkunus sayi gurra gaba ka zo ka wanke gabo. Ba dan ni ba ba dan hali da ɗabi'u na ba ya sha yabo. Don ummul hasan wani wusan kofar kudura da kofar rabo. Annabi wanda dan ya sake ya baro ka wallahi zai faɗi kar. Kai da ka ba makaho gani ya buɗe ido ya kalle katar. Ka bai wa kutattire janna kai wa da murama a yau mulhashir. Kanan na rayuwar zara kai ta cikin ka ne da ba na kawa. Abuwa ina kas da kai na annabi ne masoyin ka ne ayaba da rinta mun banda kai ban san wani wanda zai bani ba. Ashe wata nake nai zaton jasadi zai ɗauki sirral azam. Ashe wata kaddarar in ta zo ba ka iya cinta kai dan adam. Ashe kisra ake gunna jafata aka sani in tashi dam. Ashe da kuruciya ni ba zan iya aikin masu renan mu ba. Iya matsayin da Allah ya bani anan na tsaya nake lamari. Na gamsu da na yi babban gamo na kudurci bara na ja ayari. Na kai wa rasuli sosai ta mai hidima su wuce ni gunshi iri. Ashe na yafa bargonka ya ban san zagin da zan sha shi ba. Annabi in na ganni ina cito Mahmudu taskar ka ne. Annabi in na ganni ina shato na sha a kogin ka ne. Annabi in na sanya tufafi ya zo min ta hannun ka ne. Annabi in ka bar ni da kai na san mutumi marayan ka ne. Annabi ne masoyin ka ne. Salati rabbu za ka iya adadin gejin halittar ka kaf. Wacce take kasan kasa tare da wacce take saman samar. Na cikin kogi duwatsu da mu da muke tafiya dukannin muka. Gurin saka fulkamar shi da ƴaƴayensa su Zainabul Kubra. Kowa ka ga na rike to ma'aiki na kai ne kamar sanadi. Allah ma kamar sanadi abuna kajiya murshidi. Duk wani yunkuri na a faɗi madina domin ka ne a hari. Bare kuma shehunai na da masu tsaya mini kanka ne shugaba. Annabi ni ina ji a raina cewa kai ka min tanadi. Ka ɗauni ka ba sharifai na bisa sanna a sanna kan sharaɗi. Ka kai ni gurin sharu ma'arum na gode ya yi min sanadi. Yau kuma sai na waye gari ga sharu alamun mu babban uba. Abuwa ina kas da kai na Annabi ne masoyin ka ne. ayaba da rinta mun banda kai ban san wani wanda zai bani ba. Abin da yake cikin ran mu shi fuskar mu take fitowa da shi. Idan ka
manufa kace in fada ya min kizi yanzu zan fita shi ina babboye sirrin mu ne maganar jiya ta taba mun kashi abinda nake gudu kar na rayu da san ka na tashi bangan ka ba a yadda nake kadarta ka annabi sai in ce da kai rabbana amma kuma sai kace a'a Allah shi ɗaya ne kawai atina a barka abdi shi ko a bar sa rabbu ubangijin ko ina da shi muka san ka kai ma da kai muka san shi ba zai yi in barka ba annabi banda kaunar ka bar rike komai dan na ba rabbu ba salati ne abin dogaro na ba sallah ba ya shugaba ni sallar wuya ma take min da ba za na daina ta ba amma ni da kai za na je wa buwayi gashi ban san ka ba annabi ne masoyin ka ne fafutuka nake ba dare ba safa ina ta cewa ka zo ko ka bani dama a hannuna har gunka ni din na zo idan gizo ba ta fuske na annabi sai in ganka kamun gizo ina zan sanya kaina da raina ban je gummujin hafsa ba wanda nake kira din nan babawa ne kamar kauni ba jasadi bane ko sura ko siffa irin tamu ba babu gire bane ko waje ban sanya zan kiraye shi ba a bar sha'ab da Allah a rabbu sanin Mahmud ba namu ba shine kansa Allah yace alam nashara laka sadrak shine wanda in huwa illa wahaytai kamannin sasan ba wani saufa yudi ka rabbu ka laula ka domin ka ta ina a daina Allah ya so ne ya ga murmushin shugaba ina kasta kaina annabi ne masoyin ka ya badar taman banda kai ban san wani wanda zai bani karshe sai da Allah ya rantse ma da garin ka nurul huda ya ja kunnen iyalin ka dan su kiyaye ka kisar mulida ranan ya kira ka har munta ka wuce ku ka sa dubarin nada irin kaunar da Allah yake maka ban taba jin misalin ta ba kai da ilahu ke ambata so malala gashin tinkiya duk minti kiran ka yake ka kusanto katimul anbiya azimul qadr babbar madafa ba a rike ka ashawiya jakadar rabbu kanzil mudal samu ne kai ya mujin mariya duk wani mai isa kan ka zo aka bashi saboda rigar ka ce ba ku da bai ba ta bi ai baka kan musulmi risalar ka ce balle ko matakan waliyai sun samu da kaunar ka ce wanda ya gane nurin zalam ban san me za ya rude sa ba annabi ne masoyin ka ne banda kai ban san wani wanda zai bani ba matashin rabbu motsin halittar Allah rahamar talikai sakawa a ko'ina ji nake Allah yana fadin shi da kai kafa a cikin halittarsa babu abin da ya furta Allah ya kai daga wannan shamakin sai ka wanza a wannan sai ka kara gaba numfashin farin hujjar ilahu mashayar rabbu ka ketare duk wata rahamar alwahabu gaba ɗaya da haka tattare irin matsayin kawa ne halitta notin kanmu zai warware munabba'u ne bisirrul qulubi diya shafu babban uba masu isa ake kwaikwaya yan mata sai da wakar biki mai tafiya yana tambaya da sannu zai kai aki sakon aikasan annabi dole alalibo ashiki kuka da rashin balagar yaban ka annabi shi ya wanken jiki abuwa ina kasta kaina annabi ne masoyin ka ne ya badar taman banda kai ban san wani wanda zai bani kauna ce take addabar wannan ruhin tsawon zamani kowa na gani na kama nake jin tamkar zai yi mun magani ashe duk wanda ba kai bane ba kowa ne ba ya mumini ba zai iya yi wa kansa ba balle yi wa waninsa ya muji da ba na ga ta goma shiga karamci annabi da wayar ka ce yadda ka ɗanɗana mun zama tokar da ka bar ta saukuce kan na faɗa biya mun bukatu na mamudi tun kan na ce fa ya kone kayan ka ce me Allah da bai baka ba kar ka bari halitta ta yi mini gori ya tsawon zamani kar ka bari ake na soyayyar ka kawai mun lamuni
kar ka bari na koma kamar wani mai rauni amince da ni, kar ka bari barewa tafi na gudu a cikin ka ya shugaba. Annabi ne masoyin ka ne, aya azaman wahidi ijazar maliku mai farin rawani, ka binciki rayuwa ta gaba ɗaya za ka ga kai kadai ne da ni, kowa da gwanin sani kai na cewa mutane za ka mun magani, ka karfafi lafazina a waye gari su ji gaskiya na faɗa. Mamakin abin al'ajab da na zo a cikin mutanen ka ne, bayan na riski jin annabawan Allah kan muri dangane, ya ushafa hankuli wulayatu wannan duk makaman ka ne, ta yato ni ba zan haukace ba idan ban ganye raudar ka ba. Na ji ka ce mafaka ta so ka taho gona na munawwara, na ji ka ce mafaka ta so ka taho gona na munawwara, na ji ka ce mafaka ta so ka taho gona na munawwara, na san ko ba tiket ba biza sai jirgin mu yayin gura, na zo in ganka ga ka kwance na fara tuno ka kogon hira, irin hidimar da yar kurciya ta yi mani gashi ban maka ba. Abuwa ina kasta kai ne annaba ne masoyin ka ne, bidarin zaman banda kai ban san wani wanda zai bani ba. Masu isa ku nunan isar ku aya a halin gidan Nadiya, yadda ku kai wa Hassani ku yi mini nima na baje zuciya, kun san ban da kowa bani da komai ya mahaifiya, ta rasu yau tana gunku ku yi mata kasaitar ku zinariya. Umma ki yi wa maman mu gata wanda ba ta yi tunaninsa ba, umma ki yi wa maman mu alfarmar da ba za ta tozarta ba, umma ki kai ta kun sayyadal kaunaini da kai wa kallon uba, umma ki roki Allah ya gafarta mata ban yi tamkar ta ba, dan mafakar ku ne ko na ce baban gida kadimin sayyada, wanda ku kai wa kirji ku kai masa so da yaban ku kuka shimfiɗa. Rabi'a ce ta dawo ta dafa min a cikin kanurul huda. Madina muke bukata ka yi mana